ta rika shi. Mai magana Dakta Asalafi ya tofa albarkacin bakinsa biyo bayan bullar bidiyon wata matashiyar budurwa da ta yi jima'i da kare aka ba ta maƙudan kuɗaɗe naira miliyan 1.100. Cikin wata gajeriyar bidiyo da ta karaɗe kafafen sada zumunta musamman a shafin TikTok da kuma Instagram na wata matashiyar budurwa da take bayyana cewa an biya ta naira miliyan 1.100 ta yi jima'i da kare kawai ba tare da ta kashe wani ba ko kuma ta saci kuɗin wani. I did not kill somebody. You in your life, you've done worse. And besides, have you seen 1.5 million naira before? Just like as if it's a big deal. Huh? I only slept with a dog. I did not kill somebody. And mind you, I'm not infected nor anything. Do you get? So stop dying on the matter. I'm enjoying the money. Lamarin ya janyo cece-kuce sosai a kafofin sada zumunta. Yadda mai magana Dakta Asalafi ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan rahoto. Yadda bayanin Dakta Asalafi akan wannan matashiyar budurwa ya fara da cewa wani sabon al'amari. Kakakin 'yan sanda na jihar Lagos, DSP Olumuyiwa Adejobi ya sa a kamo wannan matar 'yar TikTok sakamakon bidiyon da ta yi a TikTok take bayanin cewa mutane su daina tsangwamata don an biya ta kuɗi naira miliyan 1.100 bayan ta yi jima'i da wani murgujejen kare. Bayanin sai ci gaba da cewa wallahi ni ma na ga bidiyon inda take wannan jawabi da bakinta. To an jawo hankalin hukumar 'yan sanda kuma yanzu matar tana hannu domin ta fuskanci tuhuma akan wannan ɗabi'a na yin jima'i da kare wanda bai dace da mutum ɗan adam ba kuma wanda ci karo da dokokin jihar Lagos. Jima'i da kare wani sabon fitina ne da ya iso mu daga kasashen masu jajayen kunne wa iyaz billahi. Wasu masu shirin fim ne suka shigo Najeriya tare da karnukansu suna neman mata da za su yi kwanciya da kare da za su yi bidiyo su biya ta kuɗi mai yawa. Bayan wannan a halin da muke ciki yanzu za ku ga mace mai zaman kanta ta ajiye murgujejen kare a gidanta tana saduwa da shi. Jama'a duk macen da kuka ga ta ajiye katotin kare a gidanta ita kadai to ku aza ayar tambaya akan irin waɗannan matan. Irin wannan fitina da saurin yaduwa take ya kamata masu iko a Najeriya su yi doka bai ɗaya don a yi wa tufkar hanci kafin lokaci ya ƙure. Muna roƙon Allah ya kare mu daga fitinar ƙarshen zamani. Wannan shi ne lokacin mai magana Dakta Asalafi bayan wallafar bidiyon matashiyar budurwar da aka biya ta kuɗi naira miliyan 1.100 ta yi jima'i da kare. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na lokaci akan wannan rahoto. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shi ne karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a koyaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu. Malam da a shigo gidanku ana maka jaji, waɗansu jiya sun shiga gidan sun yi fyaɗe ma uwarka, wanda a shigo gidan ana maka jaji uwarka ta mutu. Ya fi ko bai fi ba? Ta yaya za ka amsa wannan gaisuwa? Da a shigo gidanka ana maka jaje, waɗansu sun zo sun yi fyaɗe wa mamarka, wanda a shigo gidan ana maka jajen mahaifiyarka ta rasu. Ba walakanci a duniya da zaka walakanta mutum kamar ka yi zina da uwarsa. Ba walakanci mafi muni da zaka ma dan adam kamar ka yi zina da yarsa. Babu walakanci mafi muni da zaka walakanta mutum kamar ka yi zina da matarsa. Duk wanda ka yi zina da ita a duniya ɗayan ukun nan kai. Wani mutum ne zai rayu, wata ilmi anguwa ne, wata ilmi malami ne, wata ilmi kudi ne, wata mutumin kirki ne bawan Allah. A tarihi kai a ce ka taɓa zina da uwarsa. Ko kai zina da yarsa ko kai zina da matarsa. Ka san waɗansu zinan da matan aure ma suke, da matan aure suke. Malam ka tuna ran da matar aure za ta kwaɓe riganta a gabanka, ran da matar aure zanin da za ta cire ɗin
wani ne ya saya mata, shi yake ba ta magani, shi yake kai ta asibiti, in kanta na ciwo ta zo ta gaya mishi. Matar aure ta kwaɓe suturarta a gabanka. Wani da matar aure ke a hadisin Muslim annabi ya ce wadda ya zina da matar aure idan an je an tsaya a filin alkiyama bayan an mai hisabi an tara ayyukansa na lada da na sharri sai a kira mijin matar a ce mishi wani ya yi zina da matarka ga ladansa, ka ɗebi abin da ya maka ka bar abin da ya maka. Annabi sai juya ya kalli sabansa ya ce kuna tsammani akwai abin da zai rage mishi? Jama'a mun fahimta? To wani zinan da matar aure ke, ku tuna cin amanar al'umma da kuke yi, ku tuna irin ɓata tsatso da kuke yi a tsakanin al'ummar. Wannan yarinyar wata ran za a zo a wayi gari ita ma da jikokinta a garin nan, malam durran da ta tuna ta taba zina yau tana da ƴaƴa da jikoki, wallahi sai ta ji kamar ta kesta ma kanta wuta. A kutuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na ban kwana da al'ummarsa, Allahu akbar, lokacin da ya tsaya a Arafa yayi wa mutane wa'azi da za a tafi aikin hajji, yace ku biyo ni mu je mu yi aikin hajji, ku zo ku ga yayi zan yi aikin hajji, yace wataƙila ba za mu sake haɗuwa da ku ba daga wannan karo. Bayan an yi aikin hajji annabi na Arfa ya tsaya ya ma mutane kutubobi, malam daga cikin kutubar da annabi ya rufe wannan aikin hajji da shi yace ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, annabi ya ce inna dima'akum, ku sani jininku, wa amwalakum da dukiyarku, wa a'radakum da mutuncinku haramun alaikum, kar ku yadda ku taba, haramun ne akan juna. Ka taba mutuncin wani, ka taba dukiyar wani, annabi ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Ku sani jinin ɗan uwanku musulmi, dukiyar ɗan uwanku musulmi, mutuncin ɗan uwanku musulmi haramun ne akan ku. Annabi ya ce kar wani ya taba mutuncin wani. Wani taba mutunci ne mafi muni a duniya kamar a ce maka yarka ta yi zina. Ibnul Qayyim a cikin Adda'u wad Dawa yace da labari ya zo maka an yi zina da yarka, yace gwanda labari ya zo maka an farɗa yarkan an kashe ka. Alaji da yau a zo maka da yarka ana cewa ga wani ya yi zina da ita, wanda a zo da ita mota ya buge ta saboda an sa mata wani dotti a mahaifanta, dottin da ba a iya wanke shi. An sa mata wani dotti a mahaifanta, dottin da ba a iya wanke shi. Ku tuna bayin Allah, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar mutane